alhamdulillahi bana kam dai sai dai godiya. Wannan aiki dama yaran nan da na ce musu su zo su dan dudduba mana wannan aikin gashi nan yayi malam ya fito ko ina ana so a cire haki amma a ce yara sun zama na zamani amma yanzu yara wai a ce sai kasala ba sa son aiki. Dubi dan Allah mai wannan ta yi kyau sosai. To Allah ya amfana mana. Wannan lamari sai dai addu'a. Wallahi dan na magaji amma bari in je bakin bishiyar can in dan tsugunna. Alhamdulillah bara in gani ko wancan dai bara da in je can gani. Kaga waya kai ne ya yi ka san me ke damuna ba in siyasa duka matsagaita ne ni ba ban ƙara yin zaɓe ba fita ma wajen zaɓe ba zan yi ba. Ai bai dace ba ka rubu da ni a kurace ke da su. Yanzu ma labarai fa nake ji fa. Assalamu alaikum. Ina labarai akan labarai. Ma dini talle aiki na so in ma magana ina muna nan tare da talle na wajen ka wallahi ina mun hira wasu wai yan siyasa kuma yanzu labarai ma nake ji akan gashi nan kwana ina ji kana ji koyi wallahi ni na ce ba zan yi zaɓe yan siyasa ba shi ya ce a yi zaɓe me amfanin zaɓe Allah na tuba. to saboda katin nawa ma ni ba ma zan yi katin mu zaɓen ba. Ina katin zaɓe yana da muhimmanci saboda kaga yanzu asibiti in zaka je da kati ai wannan katin shine incinka. To ai baka sani ba ko mun zaɓe su ba sa mana aiki. A ina ai da kowanne ya cancanta a zaɓa a cikin zaɓen ma yanzu Allah na tuba kamar dan majalisar mu wannan Suleiman Goro na Abuja ka duba fa gani fa ya ajiye mota tun daga can ya tafi wannan kuma wannan ya shigo cikin kawai nan namu ya sa aka yi feshi aka yi komai da komai gashi ya raba tuki ya yi ƙofofi ya zo ya taimaki mutanenmu akan me za a ce kuma ba za a yi zaɓe ba asibiti yanzu za ka je ma an tallabara ka jin gaya ma in ba ni fa malam dini ka san menene duk wannan zancen da ni fa ni duk ku bassa yawa ni gona ta tafiye min muhimmanci kake magana saboda menene yan siyasan nan in ka zaɓe su daga su sai 'ya'yansu daga su sai iyayensu daga su sai makarrabansu ba sai mana komai. Ni dai a zamana a nan garin na ji an ba da rabon taki to ni dai ban samu kuma ban ai ba za ka samu ba kuma sannan na ji ana zuwa ana yin abu irin burtsa din nan da ake tuttukawa irin wannan na ruwan nan to yanzu ya ma lalace ma kuma har yanzu an kasa gyarawa titi wannan ma nake ga maka gashi nan hanyoyin mu ba su da kyau banda cunkoso irin na ruwa da yake haɗe mana har ya shiga cikin ɗakunan mu me ake mana ba abin da ake mana. Me amfanin zaɓe dan assalamu alaikum Allah ku saurare to yanzu magana shine ayyukansa ya zo ya tallafa mutane ya raba jarika ya zo ya ba mutane ofofi yanzu shi ke fa ka san shugaba baya wadatar da kowa wakilai ne aka samu wanda ba na kirki ba kai in baka da hanyar ganin sa yanzu ya zo nan ya turo masu fishi an yi fishi kana ina malaria ya ce mu mutane ya yi bawuna ka je nan makarantar nan gobara gashi ya zo nan ya tsallako ni tsangai ta ma asibiti nan ya mana aka yi mana asibiti kadda ka ce dai sabon asibiti dai wanda ake da shi yawa an riga ba Allah shi ma da barka yawa shi wanda kake mun bayani shi Alhaji Suleiman Goro din Goro ba assalamu alaikum in dai wannan magana daga faɗa gaskiya ce akan Honorable Suleiman Goro to gaskiya ni dai zan je in lalubo inda ake katin zabe in yi zabe domin na zabe shi domin mai kishin talakawa mu talakawa ai shi muke su ko baka ba gaskiya ne wannan maganar saboda yanda ni dai nake ji dai ban sani ba shine ko ba shi bane ba matan mu ne ka shirye nan ma kowace mace na ji labari wajen Malam Ibrahim mai noma gaskiya ne yawa nan makoci na kenan yawa Malam Ibrahim nan makoci na ga ne yawa to shi na ji an bawa matarsa naira 15,000 makocin su Alhaji Badaru shi ma kasin shi ma din da yake dai yan siyasa ne dai shi ma to in dai haka ne ma a nan bayan layin mu na dan ci gaba mashina da are su kusan mutum 20 sun samu amma da yake jita ce ban tabbatar ba kaga kai da kuke a dan can cikin gari ma kenan to kuma mu da muke a dan nan karkara Allah misali yanzu nan kwanaki nan cikin makarantar boko ya raba kekuna keken dinki an ba mata jari an ba su injina
firamare dai nan tamu Allah shi ma ta albarka goburawa. yawa nan gobura ne yayi ma kuma again in ka to rawulin ka to ina wannan rawulin na baban gwarin da ke ce baban gwarin ka mi ko ka to cikin gari da zaka ce Allah mana shi ma albarka yawa Eh. nan wajen hanyar iya fudin nan jirgi yake tashi eh kana ji na yi na'am wallahi ma an tanko nake gaya ma ka je ka ga baburan da motoci da ya raba da daidai sa aka raba talakawa mai gonar ofa muke kiransa a Abuja mai gonar ofa ka ce mutumin kirki ne Sosai mutumin ma kuwa. arziki ne gaskiya in dai haka ne to Allah ya kara mai Honorable lafiya Suleiman Goro waliyi ne da haka a cikin al'umma a cikin waliyai ni zan zaɓe shi waliyi ne ka ji matu to ai kai daga jin wannan aikin a alkhairi duk wanda ya taimaka wa marayu wani hanzari ma ba ma dai gudu ba ina jin ka in ce ni wannan katin zaben nan bota card din nan da ake yin magana Ina ni jin fa ka. ba ni fa da shi ba saboda an ce kuma sai da shi ba za ka zaɓi wanda shine mafi cancanta gaskiya ne kuma muna fatan ya zama alkhairi gaskiya ne kuma muna fatan cewar wannan shugaba namu dan majalisar nan tamu muna fatan ya maimaita gaskiya ne saboda kuma in dai kana so ka zaɓa ɗin nan fa sai fa kana da bota card ɗin nan fa ko malam dini malam ba Gaskiya ne. bota ka take cewa botas card bota me botas card to shikenan to ai ku ne yan cikin gari ku ne kuka ɗebi yaran namu kuka kai su a makaranta saboda wannan makaranta ta gobura firamare ɗin nan yanzu ma haka na ji saifin layi ɗana wajena in ya ana gina sabuwar sakandare Gaskiya ne. ka gama firamare a ciki za a mayar da kai gaskiya sakandare ne to ai yanzu ka je ka tattaro iyalanka eh da kowa naka eh ku zai gwamnati ta ba da oke idan kuma ba ka ba ma an baka da kuɗi ka zo ka ansa ka je ka yi mutane nuna ba kuɗi suka je suka yi eh kuɗin abinci da kuɗin ruwa na kuma idan ba ka ba zan samu mai gida ma eh mai gida Usaini Kaftin zan samu mai gida Allah. Usaini mu Kaftin ya jin tausayin arziki. mutane shi Usaini Kaftin Wallahi Allah. taimako yake ina taimako ya Usaini Allah ya Kaftin. mai a albarka shi Usaini Kaftin din nan. anan alasawa yake anan alasawa yake Dan balle? a ina ba dan bal bane ba To, a ina dattijan dan arziki kasuwa ne to ya Allah ya mai albarka amin saboda annabi. Allah ya Amin. bunkasa rayuwarsa Amin, amin. Allah ya Amin. taimaki rayuwarsa Amin, amin. ai inda na ji kai bi mutum Eh. to na san shi wannan mutumin adali ne Gaskiya ne. alkhairi ne Gaskiya, kuma gaskiya ne, gaskiya ne. ai shi yasa nake ta zuba mai ba na kima ba addu'a. kai botas card ba ni ma ban yi ba da ba zan yi ba to amma tunda dai ya fahimtar da mu yanzu in zaka tafi ka zo mu tafi tare wai ni ma ku da- in je in yi domin na zaɓi babban waliyin nan to wai ku da kuke Honorable ma a Suleiman cikin gari Goro. kuma ba ku mallake shi ba to ina ga mu ai fushi ne sa gidadawa. ban mallaka ba an ina da shi a to A, ni ina da shi. a ayyo to ai Ina da ku ai ku ai ba a cewa komai kawai ai mu ba mu da Alhamdulillah. fushi ne sa amma yanzu na alhamdulillah. wuce saboda an faɗi waliyin Honorable Usman Goro kuma wanda muna so ya ta maimaita a fage kuma duk wanda ya zo alfarman manzon Allah ba zai nasara kan sa sallallahu alaihi wasallam mun titunan mu muke so mu ai mana nan to wajen ai kai daga Zai jin yi. an ce goro ai ka san alkhairi Ba kenan kama me yasa kai. kakannin mu suke cin goron alheri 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 ne ni ma kai na shi na gama ci yanzu to ka gani ni kana shi dan ba ni ma in ci wallahi ya kare wallahi ya kare wallahi to shi sai na nemo shi na cikin ba dai matsala to shi ba matsala yanzu ba dai matsala tunda dai aikin nan na waɗannan na dan huta gaskiya ne bara in je sai in dan karasa in na karasa sai in fito in ya sai mu ci gaba ala saboda ai ka san misali. firan nan ba za ta kare ba yanzu ana misali tsaya yawa na yanda a rakon mu alƙawari shi za ku je ka tattaro da iyalan naka da komai da komai a tawo a zo da Allah ko a wayan nan ce da Allah a kirawo ni zan samu mai gida na ina sake ji zan samu Suleiman ka san zan ba samu- waya zan ce samu ba da ni wannan ba bawan amma Allah. ɗana waje na in shi yana da wayar to ko a wata wayar sa ne sai a saka lambar sai in kirawo ka muna Gaskiya ne. gama shiryawa Ah, sai a kirawo ka gaskiya ne. daga an kirawo ka Gaskiya ne. sai ka gaya mana wajen da za mu je tunda dai Yawwa. ga matan da shi ma dai duk Yawwa, da ke da shi yawwa. ma dai dan cikin Yawwa. gari ne dai shi Ko ma a din motar da Usaini. bai yi ba din ba ko a motar Usaini eh Murtala Kaftin Eh. za mu zo mu ɗauke ku to shikenan alhamdulillah kuma amma ba alhamdulillah na'am sama Najeriya Eh. Bola Tinubu eh zan shi ne Ahmad Bola shugaban kasa Tinubu. Ahmed Bola Tinubu Eh, shi insha zan- Allah, eh. insha Allah ja gaba shine gaba shine insha Allah eh kware da Insha gaske. Allah. ai shine gaban ai insha Allah Shi kuma ne a a gaban Kano shaidar kita Nasiru Yusuf gawun shi zamu zaba gona baki mugunta Eh, kenan damuna eh baki na'am mugunta damuna baki mugunta gaskiya ne gaskiya ne eh shi kuma a jihar mu wannan karkaran nan kasan su ya dace a ce an zaba kware da gaske kuma a local government dinmu ina da kyau a zaɓi dakta wannan bawan Allah Suleiman Goro mai gona ofa gona ofa ake kiransa gona ofa wannan rabbul Suleiman Goro Goro mai gona ai ofa saboda shi ma yanzu in yi katin zaɓe insha Allah shugabannin namu Allah ya taimake su Amin. Allah ba su sa'a